gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune gaba ake ga nazurfin ruwa ka tsallake bado sai ka dauka inuwa kalla kaga shiru na ka ne dan uwa domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane Shirin da na gaba ake gane zurfin ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da na gaba ake gane zurfin ruwa shirin Hausa 7 tauraruwar al'umma. Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa 7 TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin da na gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa 7 TV da ke jamhuriyar Kamaru ta dauki nauyin kawo muku domin ganin yanda masu fadiyaji da kuma yanda waɗanda ke taka rawa musamman ga al'umma a wannan nahiya ta Najeriya. Ba tare da bata lokaci ba za mu kawo muku wani babban bako wanda a wurin wayansu ku ba bako bane domin ya taba taka rawa a cikin wannan shiri na da na gaba. Wannan shiri doriya ne akan wancan wanda muka yi domin wanda zamu zanta da shi ya kware wajen harkokin noma musamman a nan nahiyar Najeriya, wanda kuma shine National President a nan nahiyar Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Faruk Rabi'u Mudi, wanda yake a nan cikin birnin Kanan Dabo ta Najeriya. Ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. To a gurguje, ranka daɗe, yanzu dai lokacin damuna ne kuma mun tsinkaye ka a lokacin noman rani, mun tattauna da kai a wancan karo domin mu ji yanda ƙungiyoyin manoma da manoma na wannan alƙarya ta nahiyar Najeriya suke taka rawa wajen ba da gudunmuwarsu a kan harkokin noma. Menene aka samu a ci gaba ta fuskar wato jagoranci da kake na ƙungiyoyin manoma a Najeriya? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ci gaba da aka samu a harkokin manoma ko kuma an ce jagoranci da ake yi a gaskiya yana da yawa, wanda za a iya gani misali a kokarin da muke na mu hada kan manoma tukunna a waje daya saboda mu dinga tafiya da murya daya, wanda manoma sun kasance da a baya idan ma ana zancen waɗansu sana'o'i manya-manya ba a san cewar noma shine babbar sana'a ba a wannan ƙasa tamu, sai kaga cewar idan an zo ana cewa an sa mutane a layi ana tambaya kai mai aikin ka, wannan ya ce ma'aikacin banki ne yana alfahari, wannan ya ce shi ma'aikacin gidan mai ne yana alfahari, wannan ya ce kamfani kaza, wannan ya ce gwamnati yana alfahari, da amma da an zo kan manomi sai kaga yana nan nufiya saboda ana ɗauka kamar wata sana'a ce ƙasƙantacciya. To amma a yanzu alhamdulillahi za ka ga ci gaba, yanzu manoma suna alfahari da sana'ansu kuma suna fitowa, sannan wanda ma ba manomi ba yanzu maimakon ya musu kallon makaskanta to shi ma so yake a ce mishi manomi, wannan ba karamin ci gaba bane, wanda wannan shine zai jawo ci gaban da kowa ma zai so ya shiga noman kuma dan a samu ayi noman da yawa. Wannan shine babba wanda nake alfahari da shi daga wannan, domin duk abin da babu maniyya ba ma dora yin sa ba, to wannan aniyar da kuma kowa yake so a ce masa manomi da kuma manoma suke alfahari da sana'ansu to shine wanda yafi komai. To sannan kuma sai hada kan manoman saboda kowane kungiya za ka ga ta hada kanta, likitoci, lauyoyi da sauransu, amma mu manoma za ka ga da yake ba a ma san juna ba,
babu kwakwara data wato alƙalamin yawan manoma da abin da suke ciki da halayen da suke ciki amma yanzu mun dauko niyya kuma an fara wannan saboda haka an sami kada kan manoma a waje dai sannan na biyu tabbatar da shugabanci na noma daga kan national mu sama kenan zuwa kan jihohi local government har zuwa mazabu wannan ba karamin shiri bane wanda kowa ya san abu ne babba wanda mu kanmu mun san ba iya mu bane Allah ne wata ila ya kalli zuciyarmu kuma ya tallafa mana har muka kai ga wannan tsari wannan ba karamin ci gaba bane zu da muka samu saboda haka za ka ga cewa tunda wannan shugabanci yanzu ya dare kowa zai tabbatar ma cewa a Najeriya idan an ce ga wani abu na manomi ko kuma an yi wani abu dan manoma za ga cewa manoman suna kuka can su ba su sani ba ba su gani ba ba su samu ba su kuma can sama suna cewa sun bayar to ina abin yake kenan akwai inda igiya ta tsinke ba ta sadar da sako so za ga to amma wannan shugabanci da muka tabbatar daga sama har ƙasa kaga kenan duk inda sako ya za a ganshi so za ka dole tabbatar ya je kan wanda aka yi din shi wannan shine ci gaba da muka samu wanda muke alfahari da shi wanda shine babba ku Honorable Faruk Rabi'u Mudi kenan a jihar Kanan Dabo a nahiyar Najeriya wanda kuma shine shugaban kungiyoyin manoma a wannan nahiya to ranka dade akwai kalubale da yawa musamman a kan manoma na Najeriya ta fuskar tsaro da kuma rashin ingantaccen taki da kuma rashin kwanciyar hankali ga kansu manoma da waɗansu sukan koka wajen samun iri da sauran ababen da suka shafi abubuwan heshi na ƙwari a wace rawa kuka taka akan wannan to alhamdulillahi kamar yadda nake gaya ma waccan tambayar mutane da kai kanka ba za ka san ta alakanta wannan tambayar da tambaya ta farko ba domin mutai ina abin ya lalace shine farko saboda rashin wayannan wadato shugabanci saboda idan an dauko abin mu aka ce ayi dan wannan budget din da a samar da iri to an bayar ga wanda shi ba ma a cikin mai kyau saboda ya zo ne kawai manema ne saboda sun zo su samu abin da za su samu su yi gaba amma yanzu muka dorar saboda abubuwa za ka insha Allah zai gyaru saboda duk wani abin mu a hannun mu zai zo sannan wajen zancen samar da taki a farko ne ba rashin tsaro da ka faɗa dan ka da tambayoyin suna da yawa sarƙoƙi ne da yawa ci rashin tsaro kowa ya sani cewa ba hannun mu yake ba a hannun gwamnati yake da kuma kowa da kowa dan tsaro ba za ka ba gwamnati kadai ba saboda haka ya kamata a ce kowa ya shiga taka rawar gani an taimaka dan a samu tsaro to amma rashin tsaron nan mu abinda muka fahimta yafi affecting manoma wato taɓa mu manoma domin ka kalla mafiya akasarin wa'ansu jihohin kaso da yawa daga cikin jihohin da ake noma yanzu ba a yi saboda rashin tsaro rashin zaman lafiya kamar ka ɗauka Sokoto Zamfara Kebbi Katsina da jihohi da yawa da abin ya shafa wanda ya kawo nakasu a binnan haɓaka abinci a Najeriya da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasa da arewacin Najeriya gaba ɗaya to a Najeriya akan noma abubuwa waɗanda za su iya kai shekara ko shekaru ana amfani da su amma kasantuwar tsaro akan manoma ba sa noma abin da zai wadace su kansu balle jama'a su amfana a wannan ƙalubale ya kake gani wani abu zai haifar da shi wanda idan ka ce mu ba ma noma abin da muke iya ce zan iya yi musu a wannan saboda ka ce ba mu iya noma yanzu ne ka ce noma na ba zan iya ci ne yawancin manoma ba duka manoma to ai kaga kenan zan fitar da wani to sannan kuma manoman gaba ɗaya da kake gani dama wato abu ne ake cewa da yayyafi koyi ka ci kan jibawushi wannan ya noma wancan wannan ya noma wancan hakan ni ina tabbatar ma in ka san yawan noman da ake a Najeriya akwai matsaloli ne da yawa da suka shafi harkar noma wanda za mu iya magana a kansu wanda sai ka shigo tsakiya za ka gane na farko tukuna su manoma idan sun yi noma har yanzu ana noma a ɓangaren da ake noma ana noma kuma noma isasshe da yawa amma ina yake ka zo lokacin da ake girbi ka ga kasuwannin mai da suke cika ka ga yadda ake siya amfanin gonan 'yan tsakiya
wato middleman da ake faɗa su si saboda shi manomi lokacin da ya girbi komai nasa saboda rashin tallafi da rashin agaji da yake samu komai nasa ya tattara ya saka buri akan harkar noma kadai saboda haka idan yayi girbi a lokacin yake so ya siyar ya biya bukatunsa da sauransu to su kuma tunda gwamnati bata shigo cikin commodity exchange ba wato trading ba bata shiga cikin ta siya ta ajiye ba domin ta lokaci in ya an zo da wahala ta ta fara fitarwa tana siyarwa da 'yan kasa domin a samu sauki wanda haka ake a kowane kasashe a duniya mu ma da Najeriya ana yin haka amma ban san inda abin ya tsaya ba to kasancewar rashin haka mu muna buƙatar kuɗi manoma su kuma 'yan kasuwa sai su zo su si sai su boye in ka kalla inda ake fitar da kayan abincin Najeriya za ka yi mamaki wallahi saboda haka kaga kenan to wannan da aka fitar da shi babu sunan shi ai akwai ne so haka an noma an fitar da shi saboda me ya shiga hannun banza shi ya bar hannun manomi wanda yake da shi wanda ya noma shi bai shiga hannun gaske ba gwamnati da za ta iya tare abinta dan ƴan kasarta sai ya shiga hannun banza waɗanda su kuɗi suke nema idan yau kowace ƙasa ta ba su kuɗi koya za su yi fita da shi za su sayi da za su fita da shi bojojinmu a forest saka ka ga yanda ake abubuwan dai gashi nan ba ne so to wannan abubuwan shine yasa zaka ga cewa zuwa lokaci kaɗan wanda aka tattare kuma ya zama babu so haka akwai matsaloli da yawa da za a iya faɗan su wanda ba in ba bayani haka ba mutane ba za su fahimta ba amma gaskiya a hakan ma da kake gani wallahi manoma suna kokari suna taka rawa gani domin kananan manoman da ake raina wallahi idan babu su a yanzu Najeriya nan ma ba ta zauna ba to mun gode kwarai da gaske Alhaji Faruk Rabiu akwai yiwuwar cewa Bahaushe ya ce hannu daya ba ya dauka jinga dole sai an yi taimakekeniya ta fuskar shugaban kasar Najeriya ya yi kiyasi na ganin cewa an amfana da harkokin noma da kuma abin da za a noma amma kai shi kamar yadda ka faɗa akan fidda shi wasu ƙasashe kuma manoman nan suke fiddo shi su sayar da shi ga wasu su kuma su fidda shi wani yankuri kuka yi a matsayinku na shugabannin ƙungiyoyin manoma na ganin cewa wannan abu an ja mashi linzami to a gaskiya mu muna kokari mu kanmu yanzu za mu fara wani shiri da ake kira wa housing finance receipts ya kai wani daraja a siyar ya zo ya buƙaci siyarwa ya siyar da abinsa a cire kuɗin ajiya da ɗan wahalhalu da aka yi masa na daga magani inshora da sauransu to wannan yana ɗaya daga cikin tsari da muke shirye-shiryen yi insha Allah wanda zai ba manoma riba sannan kuma zai ba ƙasa daraja wanda kuma zai rage talauci da yunwa a ƙasa tunda abin nan in ba a fita da shi ba za ka ga lokacin da ake girbin abu a Najeriya za ka ga abu na garaga ya kare amma da an dan dau lokaci kaga ya kai farashin da talaka ba ma zai iya siya ci ba to wannan duk zai kawo ƙarshen irin wannan abun insha Allah wanda za ka ga shi abun ba zai ragaraga a farko a kare manomi ba sannan kuma a can ƙarshe ba zai tsadar da mai ci zai zo yana ce yana kuka ba ko yana ce yana hawaye saboda haka za a samu wani level na daidaito a farashin abinci to wannan shine kokarin da muke yi mu ma ta wani siga don mu taimaka wa gwamnati da ita kuma kokarin da take yi saboda hakan haka da hannu a kasar nan dai Najeriya ta mace gaba daya ba mu da waje da ya bita ba kuma inda za mu je da ya bita dole mu tsaya mu ga cewa kowa ya taimaka ba aikin gwamnati ba ne kadai to honorable Faruk a kasashe da dama sukan amfana musamman ta fuskar noma Najeriya sukan amfana ta fuskar dukiyoyin da suka shafi wannan ƙasa ta Najeriya ma'ana akwai mai akwai kuma shi kanshi noma sannan akwai fatauci a lokutan baya mutanen baya sun zauna lafiya musamman yanda aka rike noma kana ganin cewa martabar noma za ta dawo kamar yanda take insha Allah za ta dawo domin na ga ma akwai abin da Bahaushe yake cewa dole uwan naki duk abin da ka ga an abin nan yanzu dai man nan da kake gani ya fara lalacewa ma a duniya
ba ma a bukatar sa wannan su wajaje ya abubuwan da ake yi da mai za ga an sami wa'insu abubuwan da suka canji mai din kamar hasken rana da sauransu yanzu ga motoci ma yanzu za ga in ba mu nan wa'insu na iya kasashen Afirka ba yanzu ma an daina amfani da motoci masu amfani da man fetur saboda haka sai masu amfani da lantarki wanda kuma shi kuma lantarkin ana ba da shi da hasken rana ba irin yadda mu muke ba rawa kaga man fetur ya kare ba irin yadda yake ba so haka tunda an samu wannan cigaba kowa za ga a hankali yana da damamaya yana da maran mamiya akwai inda yanzu ka ba su fetur din mako kyauta ba sa so saboda ka ba su kaya ba abin da za su yi da shi to kuka ga kenan dole ne a samu mafita mafita shine a koma gidan jiya gidan jiya shine da noma kafin man fetur ya rike Najeriya da noma aka rike GDP na kasar nan mafi kaso mafi tsoka sannan kuma noman nan ya ci da mu ya zaunar da mu lafiya dole yanzu kaga dole a fara tunanin koma kansa kuma duk duniya ta koma kansa domin shi dai abinci ba abin da zai replace din sa kamar yanda aka ce Peter an samu abin da ya canje shi kamar hasken rana da sauransu to yanzu ga mu abin da zai canja abinci a ce a kar a ci abinci a gasa mutane a rana ko ya saboda haka dole ne shi sai an ci shi saboda haka kuma dole ne duniya tana kara yawa yanzu kana kallon hasashe da aka nuna cewa nan da dan lokaci kadan duniya za ta koma biliyan 8 to kaga bukatar abinci za ta karu mu kuma Allah ya mana kasa yawatacciya da za a yi noma ya bamu arzikin ruwa ya bamu arzikin dan adam da zai noma saboda haka dole ne a koma noma kuma noma ina gaya ma za ka gani zai dawo da darajar sa da karfin sa da yanda ake tsammani insha Allah mu kuma kokarin da muke kenan mu ga cewa mun dawo da martaba sadan mun taya an dawo da martaba sadan a rike kasa ta hanyar noma din nan to honorable Faruk mun gode kwarai da gaske a da yawan manoma wa'ansu na wasu jahohi suka koka wajen ganin cewa noma ya gagare su abinda ya shafi kilomita 6 ko fin kilomita 6 za ka ga cewa bai zuwa a garuruwan su sannan noman shine suka dogara da shi domin su ciyar da iyalansu kuma su saida abinda suka saida su yi amfani da kuɗin a yunkurin ku na shugabannin manoma ire-iren wannan abubuwa da kuma waɗanda ke assasa bada haraji musamman ɗan manomi zai yi noma a wancan yankin wanda ya shafi yankin Katsina a Zamfara da Sokoto da sauran yankuna waɗanda ake samun iftila'i a wani yunkuri kuka yi na taimaka ma manoma ko shiga gwamnati ta taimaki manoma domin ganin cewa wannan iftila'in zai iya taba su kuma ya tabbe alƙarya da ke yankin nan to gaskiya abin da yake na daga tsaro gwamnati ta san da shi kowa ya san da shi saboda haka abubuwa ne wanda hukumomin tsaro suna ƙarƙashin gwamnati kuma mu abin da muke yi iyakaci kira ne zamu yi da gwamnati da Allah ta taimaka ta kawo doki wajen harkokin tsaro sannan kuma daga mu kuma al'umma a yi roƙo cewar idan an ga wani abu da ba daidai ba a sanar da gwamnati domin ita ma ba sanar da ita ba wani abun ba ta sani sannan kuma mu manoma mu kaurecewa wajajen da ake da irin wannan matsalar mu yi kaura zuwa inda ba da matsala za a karbi kuma yanzu kamar yanda na ce ma mun sadar da zumuncin manoma saboda haka idan wani wurin ya gagara manoma wani wurin za su karbe su su zo su taimaka su akwai abubuwan da gaskiya ba za mu iya faɗan sa na harkar tsaro a nan wurin ba wanda muke kokari ba zai faɗo a kafa da fanya da labarai ba amma dai gaskiya mun kanmu muna a wa'insu ɗan kokari ga sanar da faɗakar da ilmantar da manoma a kan harkokin tsaro muna ta guna mu kokarin wanda ya kaci abin da zai ce ma kina ɓangaren tsaro to mun gode kwarai da gaske honorable Musa kai kira musamman ga su kungiyoyin manoma da dukkanin manoma ƙanana da manya na nahiyar Najeriya da ma na Afirka gaba to na farko dai abin da zamu kira akai shine manoma su ba mu haɗin kai domin idan ba su ba da haɗin kai ba babu inda za ka fito ka musu
saboda haka muna neman haɗin kai na dukkanin manoman Najeriya ya zama muna cikin tsintsiya ɗaya madaurin ki ɗaya wato mu zama a cikin ƙwariya guda ɗaya muna cikin wata ƙwariya da muka saka duk manomi ya zama ya shiga cikin ƙwariyar nan an ba mu haɗin kai insha Allah mun aka ba mu haɗin kai to za a ga abubuwa sun sauyu a cikin dan kankanin lokacin da ba a tsammani insha Allah to mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Faruk Rabi'u Mudi daga birnin Kanan Dabo wanda kuma shine babban bakonmu a wannan zaure na da na gaba ake gane zafin ruwa masu kallon mu kuna kallon wannan shiri daga gidan talabijin na Hausa 7 TV da ke jamhuriyar Kamaru wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka muna zantawa da president na manoma ko kuma na kungiyar manoma ta tarayyar Najeriya mun gode ƙwarai da gaske a ranka dake da wannan gudunmuwa to masu kallon mu ana gwada mana lokaci yayi halansa sai kuma wani lokacin in mai kowa mai komi ya sake nuna mana za mu ƙara zanta da shi shugaban kungiyoyin manoma na wannan lahiya ta Najeriya sannan za mu ƙara bibiyar su manoma mu ji menene su kuma batunsu a gaba a madadin babban bakonmu da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin na ya zo gare ku ni Musbahu Abubakar nake cewa mai na lafiya. Albishirin ku masu kallon mu kafin ku ce goro a madadin mai gidan talabijin na Hausa 7 TV Alhaji Abdullahi Sadau da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya wato Musbahu Abubakar muna jinjina tare da albishir ga al'ummar kasashen Afirka da ma wasu sassa na kasashen ƙetare kamar irin su Kano Katsina Daura Zamfara Sokoto Kebbi Zariya birnin Zazzau Borno Adamawa Taraba da kuma sauran jihohi na kasar Najeriya a kasashen ƙetare kamar irin su Kamaru Ghana da kuma Jamhuriyar Niger Hausa 7 tauraruwar al'umma an ce tafiya maganin gari mai nisa ce Hausa 7 asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce Hausa 7 tasha ta TV ta zarce haske ya binno ta ko ina ku tsaya ku jamali ya ce zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba ake ga na zurfin ruwa tsallake bado sai ka daukai nuwa kalla ka ga shirin naka ne dan uwa domin kuwa yana dima